Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. So a wannan video za mu tattauna akan tools wa'inda ake aiki da su wurin fara trading a financial market. Da wa'innan tools ɗin kawai za ka iya fara trading ko da kana da waya ko kuma kana da laptop a kusa da kai, duk za ka iya fara trading kuma ka fara samun alheri a cikin wa'innan kasuwannin. Abun da kawai nake da bukata shine idan ba ko kake a cikin wannan channel ɗin, ka yi kokari ka yi subscribe na shi sannan ka yi sharing na video ɗin domin 'yan uwa su amfana. So wa'innan su ne jerin apps wa'inda ake aiki da su wurin fara trading a financial market, kowane daga ciki da amfanin shi wanda zai yi ma a matsayinka na trader. Kamar wa'innan guda biyu ɗin nan, su wa'innan gaba ɗaya kalanda ne wa'inda ake diba labarai wa'inda suke fitowa daga ƙasashe mabambanta. Idan kana trading, to yana da kyau ka dinga lura da economic calendar. To wa'innan apps ɗin za su taimaka ma a matsayinka na trader ka dinga la'akari da labarai wa'inda suke fitowa daga ƙasashe wa'inda kake trading na currencies nasu. Shi kuma wannan broker ne wanda zai taimaka ma ya riƙe hannunka a matsayinka na trader, ya iya kai ka ga financial market kai tsaye ka gudanar da ciniki ba tare da wani shakku ba. Wa'innan su kuma trading platforms ne, da su ne za ka diba ka yi analyzing na market har su baka dama ka iya yin siye ko kuma ka iya yin siyarwa a cikinsu. Shi kuma wannan wuri ne wanda yake nuna ma lokuta wa'inda ake buɗe manyan bankuna wa'inda muke aiki da su a matsayinmu na traders. Sai wannan shi kuma na ƙarshe, wannan wuri ne inda zai baka dama ka ringa yin journal domin ka zama disciplined trader. Idan har babu journal, to ba za ka taɓa zama disciplined trader ba. Saboda shi trading da muke gani kasuwanci ne mai haɗari sosai. Idan har babu tsari, to ba za ka cin moriyar shi ba, za ka dinga asara ne a cikin shi. Ya kamata ka sa wannan kamin ka fara koyon trading. Idan ka sa shi ga zuciya, to zai taimaka ma ka san yadda za ka fuskanci kasuwar tunda ka riga ka san halinta. So a wannan video za mu ɗauki apps guda biyu mu fara bayani a kansu, saboda su ne mafarin fara trading na kowane trader. Idan trader zai fara trading, to dole ne ya fara lura da yadda ake aiki da wa'innan. Su za su taimaka mai har ya san ta ya zai fara siye ta kuma ya zai fara siyarwa a cikin financial market. Wannan MetaTrader in platform ne wanda zai baka dama ka iya analyzing na market, ka iya tantance cewa market ga direction nata, wani dama ne kai kake da shi a matsayinka na trader. Kana da damar siye ne ko kuma kana da damar siyarwa ne? Ina aka hito, ina kake tsammanin za a je? Duk a cikin wannan MetaTrader in za ka iya analyzing na market, ka iya tantance wannan. Sai kuma wannan Xnex, ita wannan Xnex broker ce, ma'ana kamar middleman ne wanda zai ɗauke ka ya iya kai ka ga financial market. Kai karan kanka a matsayinka na trader ba za ka iya yin order ba kai tsaye da financial market, dole ne sai ka bi ta ƙarƙashin broker. So ita wannan Xnex in tana available ga kowane device kake aiki da shi. Za a je muku link ɗinta a cikin channel ina ko kuma a cikin description na wannan video in. So sai ka danna kai tsaye, zai baka wuri kamar haka. Ga wuri nan wurin register, sai ka danna shi. Idan ka danna a nan na sama, za ka yi selecting na country naka ne. Sai ka danna ka sa misali Nigeria. So bayan ka sa sai ka cika wannan abun. Idan mun lura a nan ƙasan nan za mu ga akwai partner code, sai ka danna shi. So bayan ka danna shi, a nan za ka sa code ina, wato gashi nan rubuce, za ka sa S small letter, sai ka sa 33, sai ka sa N small letter, sai ka sa 1, sai ka sa C duk small letter za ka sa su, sai ka sa T, F, sai ka sa 9H. Wannan shine ainihin referral code ina, sai ka danna confirm in nan. So bayan ka danna confirm in nan, sai ka zo ka danna continue. A nan wurin nan za ka sa email address wanda kake son kai aiki da shi. Misali bari mu ce to arewa nice. So bayan ka sa sai ka danna continue. A nan wurin password din nan suna da buƙatar ƙarancin password wanda za ka sa ya kasance ƙwara 8 ne. Za ka iya yin combination idan kana so, amma daɗin shi ma zan fi baka shawara kai combination, misali kamar 1 2 3 4 5 6 7 8. To yanzu 8 inda suke da buƙata sun samu, sai kai combination domin ka ƙara ƙarfafa password naka. Misali ka sa irin capital letter M, small letter A, sai ka haɗa da wani special characters kamar irin art haka. So ka riga ka ƙarfafa password naka, sai ka danna continue. So bayan ka danna, a nan za ka sa pin wanda za ka ringa aiki da shi. Misali kana iya ka sa irin 1 1 1 1
guda 6 ake da bukata sai ka ƙara confirming ka ƙara sawa kamar 11 ka sa. So bayan ya buɗe ma ya baka wuri kamar haka, a nan ka riga ka gama yin register. Abun da ya rage shine kai verify na account naka domin samun damar yin wasu abubuwa. Sai ka danna nan sama wurin complete profile ɗin nan. So bayan ka danna shi za su tura ma wasu code guda 6 cikin email naka wanda ka yi amfani da shi wurin yin register na wannan account ɗin. Sai ka je cikin email address naka sai ka yi copy na wa'innan code ɗin guda 6 sai ka yi pasting nasu. So ni a nan akwai laptop gabana ne shi yasa so bari in yi copy na shi 557852. So a nan ka riga ka gama verifying na wannan email address in naka sai ka danna wurin got it in nan. So nan za ka cika wa'innan information in gaba ɗaya sai ka sa first name naka wanda yake sama ID wanda za ka yi amfani da shi wurin verifying. Ko voters card kake aiki da shi, ko NIN misali, ko passport, ko driving license wanda kake aiki da shi, to bayanan da ke kan wannan ID ɗin da shi za ka yi amfani wurin cika. Misali bari mu sa so 6 date of birth misali kama mu sa irin February 1998 misali. Sai ka zo nan kuma sai kai selecting na country wanda kake, misali kaman ba Nigeria sai ka sa shi. Nan sai kai selecting na gender naka, idan mace ce sai ka sa wurin female ɗin, sai ka sa wurin female ɗin, idan namiji ne sai ka sa wurin male ɗin. A nan na ƙarshe inna za ka sa address ne inda kake zaune. Misali idan kana cikin Kano ne to wace unguwar da kake ciki sai ka sa ta, ko kuma kana cikin Kaduna wani unguwa sai ka sa unguwar da kake. So bayan ka gama gaba ɗaya sai ka danna wurin submit ɗin nan. So bayan ka danna ka riga ka iso step 3. Yanzu abin da za ka yi shine za ka sa phone number naka ne, sai ka rubuta phone number wanda za ka yi aiki da shi. Misali bari in sa wannan. So bayan ka sa sai ka danna wurin send code na za su tura ma code a cikin wannan number ɗin. Sai ka rubuta wa'innan code ɗin guda 6 ne kamar yadda suka turo ma cikin email, za su ƙara turo ma cikin phone number domin su ƙara confirming na abun nan na phone number naka. So bayan ka sa code za ka wuce mataki na 4 ne, wato za ka yi uploading na document naka. Idan za ka sa ID ɗin ya kasance sunan ya dace da wanda ka sa ɗin nan a karon farko, bayanan nan da ka shigar a karon farko ya dace da su. Idan bai dace wato ba za su yi verify naka ba. Don haka zai ka diba a nan wurin nan ya dace da sunan. Idan ya dace sai ka danna wurin upload document ɗin nan. Sai ka ɗan jira 'yan mintuttuka kaɗan domin su baka dama ga ci gaba. So a nan wurin nan za ka sa BVN ɗinka ne. Idan baka da BVN kuma sai ka danna wurin skip ɗinka. Ni already ina da account da su, don haka ba za su bani dama in sake buɗe wani ba da wannan bayanan nawa. Sai in danna wurin skip ɗin nan misali. So bayan ka danna wurin skip sai ka danna wurin submit document ɗin nan. Sai ka ɗan jira 'yan sakonni kaɗan. So a nan suna tambayar ka wani ID za ka yi aiki da shi. Idan kana da passport sai ka yi aiki da shi. Idan driving license ne ko kuma national ID card duk za ka iya aiki da shi. So duk wanda kake da sai kawai ka danna shi. Misali bari mu ce to national ID card. So idan ka zo a nan za ka yi uploading na national ID card ɗinka. Za ka danna wannan na sama ne sai ka sa gaban hoton. Front kenan sai ka sa front. Nan na ƙasa kuma sai ka yi uploading na bayan. Bayan ka gama gaba ɗaya sai ka danna wurin submit ɗin nan. Da ka danna shi to kai tsaye za ka ga ya wuce processing. Sai ka ɗan jira bai wuce minti 10 zuwa minti 20, wutar shi awa ɗaya za su turo ma result. Idan an yi verifying naka to za su nuna ma. Idan kuma ba a yi verifying naka ba, kana da wata matsala akan wannan ID ɗin to za su yi canceling nashi, za su yi rejecting na wannan ID ɗin naka. So bari yanzu mu koma baya. Idan misali ka riga ka yi verifying na account naka, abin da kawai ya rage shine za ka zo nan ka buɗe account wanda za ka fara trading da shi. So a nan abin da za ka yi shine za ka danna wurin open account ɗin nan ne. Bayan ka danna shi za ka ga ya nuna ma wuri kamar haka, sai ka danna wurin continue ɗin nan. Amma kamin nan ka fara lura da wani account ne za ka yi aiki. Misali akwai standard cent, akwai pro da dai sauransu. To wa'innan gaba ɗansu ya danganta daga wani trader ne zai aiki da su. Ina fatan mun gane. A matsayinka na beginner to ka fara aiki da wannan standard ɗin. Idan ka fara samun manya-manyan kuɗi wanda ake kira kuɗi sai ka sauka daga wannan ka koma wani. So bari mu danna wurin continue ɗin nan.
a nan za ka yi selecting wani platform ne za ka yi aiki da shi. Akwai MetaTrader 5, akwai MetaTrader 4, akwai kuma ainihin SNES Terminal. Wannan na ƙarshe wurin SNES ɗin nan, SNES suna da trading platform nasu wanda za ka iya amfani da shi kai trading. Amma dai yanzu bari mu ɗauki MetaTrader sai mu selecting na MetaTrader. To abu na gaba wanda za mu yi shine leverage in za mu diba. Mun yi bayani akan leverage, menene leverage. So kun gani wannan 1 ratio 2000 ne. Wannan haya ne sosai. Za mu iya cewa to bari mu rage shi mu maidar da shi 1 ratio 100. Bari mu maidar da shi 1 ratio 100. Sai nan wurin nickname ɗin nan za ka iya sa duk sunan da kake da bukata, misali kamar irin Ayo nice sai mu sa shi. So abinda za mu je na gaba sai mu danna wurin continue ɗin nan. So a nan za ka sa irin password wanda ka yi aiki da shi wurin buɗewa ɗin nan. Za ka yi combination na shi misali kamar haka. Sai muka sa MA at. So kun ga ya riga ya cika sai mu danna. So yanzu tun da ka riga ka gama buɗe account a cikin wannan SNES ɗin, abinda kawai ya rage shine za ka yi linking inta da MetaTrader ɗin nan. Don haka bari mu danna nan wurin details ɗin nan. Idan ka danna wurin details ɗin nan sai ka dawo nan wurin setting sai ka danna shi. A nan wurin nan za mu gani trading platform MetaTrader 5 ga login details nan wa'inda za ka yi aiki da su. Sai ka yi copy na server wannan sai ka yi copy na shi. Bayan ka yi copy na shi sai ka koma cikin MetaTrader ɗinka. Abin da za ka yi shine za ka danna misali na wurin asset ɗin nan ne. Bayan ya buɗe maka bari mu danna na wurin cancel domin in nuna muku shi daga farin. So idan ya nuna ma wuri kamar haka gashi nan add trading account sai ka danna wurin shi nan. Bayan ka danna a nan saman nan za mu yi pasting na wannan server wanda muka yi copy sai mu yi pasting nashi. So kai tsaye zai nuna mana ga SNES nan sai ka danna wurin SNES nan. So a nan wurin nan ga wurin login, password, server mun riga mun cike sabon ya riga ya cike. So don haka yanzu za mu koma cikin SNES mu yi copy na login ID ɗin. Sorry ya dawo da mu baya amma bari mu koma, bari mu shiga wurin details. Mu shiga wurin setting. So wannan ga login ID ne sai mu danna wurin login ID ɗin. Password ɗin wannan wanda muka yi aiki da shi a karon farko da shi za mu ringa amfani, wanda muka yi combination ɗin nan da shi za mu ci gaba da amfani. Don haka yanzu kawai abin da muke da bukata login ID, server shi kenan mun riga mun same su. Don haka bari mu koma cikin abin da mu paste na login ID ɗin. So a nan za ka yi paste na wannan login ID ɗin wanda ka yi copy. Sai ka yi paste na shi. So sai ka zo nan shi kuma ka rubuta wannan password ɗin wanda ka yi aiki da shi. Sai ka rubuta 1 2 3 4 5 6 7 8. Sai ka sa M capital letter small letter A sai ka sa at. Ba wai yadda na sa ba, duk yadda kai kaga za ka iya sawa haka za ka sa. Sai ka danna wurin login ɗin nan. Alright, so yanzu kun ga gashi nan yanzu account ɗin ya riga ya hau a kai. Abun da kawai ya rage shine za mu yi deposit domin fara trading a kai. Amma kafin yin deposit yana da kyau ka fara sanin yadda kasuwa take tafiya. Wannan kawai na nuna ma ne yadda ake linkin nashi, ba wai yadda za ka fara trading a ciki ba. Saboda kamar yadda na gaya muku ita wannan kasuwar da muke gani cike take da risk sosai. Idan har baka tsaya kan lura ba kan maidar da hankali za ka ringa asara ne a cikinta. Ana samun kuɗi in dun samu, amma dai haɗarin da ke ciki ya mamaye wannan samun kuɗi in idan har baka bi a hankali ba za ka samu kanka ne a cikin masu asara da yawa a cikin wannan kasuwar. Bari mu fara bayani akan wa'innan features sun wa'inda suke kasan MetaTrader. Za mu ga akwai quote, akwai chart, akwai trade, akwai history da message. Wa'innan gaba ɗaya kowane da aikin shi. Bari mu fara da wannan na farin inna wurin quotes nan. Idan ka shiga wannan yana nuna ma dukkan asset ne da market prices nashi. Yana nuna ma real time price na list na Forex misali, na futures, na stock, na crypto duk yana haɗa masu wuri guda. Don haka za ka iya trading na kowane market wadda kake kai. In dai broker inda kake aiki da shi suna asset na wannan market in za ka iya trading nata a cikin nan. Don haka idan har kana da buƙatar ka aza wani fee a nan ko da na cikin Forex ne ko na cikin crypto ko na cikin misali futures duk za ka iya zuwa a nan ka aza shi ka yi trading nashi kuma lafiya lau ya iya tafiya ya baka riba ko kuma saɓanin haka nan. Idan muka kalla a nan saman nan za mu ga akwai wasu alamu guda biyu, akwai na plus akwai na alamun maka. Wannan na maka in nan wuri ne inda za ka yi deleting na fiye inda ke kai. Don haka za mu danna misali wurin delete in nan gaba ɗaya za su sauka. Wanda kawai zai rage shi ne wanda yake kan chart.
don haka bari mu danna wurin delete ɗin nan gaba ɗaya sun sauka, sai mu danna wurin plus ɗin nan domin mu yi adding na wasu. Idan muka zo a nan wurin stand ɗin nan idan har ba mu mance ba wannan account ɗin wanda muka buɗe a cikin broker na stand ne, don haka idan muka danna shi za mu ga market nan gaba ɗaya wanda wannan broker ɗin take accepting. Za mu ga suna akwai Forex, akwai crypto, index, stock da dai sauransu. Duk wani fiye wanda kake da buƙatar kai trading akan shi kawai zaka danna wurin find symbol ɗin nan sai ka rubuta sunan fiye in misali kamar Euro USD sai ka rubuta EUR USD. So gashi na ya riga ya hito sai ka danna wurin plus ɗin nan shikenan ya riga ya hau can sama sai ka ƙara yin selecting na wani fiye idan kana son kai trading akan shi misali kamar gold sai mu ce ZAW USD. Ga ta nan ita ma ta riga ta hito. So abinda kawai ya rage shine zamu koma baya. So idan muka diba a nan za mu ga fiye in nan sun hau kowane da price in shi yanzu sannan da percentage in shi wanda ya hau kai, wayannan duk za mu yi bayani a kansu daga baya. Dalilin da yasa kuka ga wannan na farin in nan da muka zo yin deleting na fiye in nan bai hita ba saboda shine yake kan chart in nan. Idan muka dawo kan chart to za mu gani shine yake kai chart in shi ne nan. So don haka bari mu koma yanzu sai mu yi selecting na Euro USD sai mu danna Euro USD in. So sai mu dawo yanzu mu koma sai mu danna wurin mark ɗin nan sai mu cire gold ba da gold ba, iya wancan ne kawai na sama za mu yi deleting. So yanzu mun riga mu yi deleting na fiye inda kawai suka rage muna Euro USD da kuma ZAW USD. Wannan chart ɗin wuri ne inda za ka yi analyzing ka iya tantance cewa to Euro USD za ta tashi ko kuma Euro USD za ta sauka. Hasali nan ne gaba ɗaya ta karniyar take. Idan ka iya analyzing ta market tana ka iya gane tashin ta ne ko saukar ta ne ko makamantan wannan, to wannan zai baka dama ka iya samun riba ko kuma ka iya yin asara. So sai nan na gaba shi kuma wurin trade ɗin nan idan har ka buɗe order kai tsaye zaka ga ya nuna ma result ɗin ta nan. Ko da kana cikin profit ko cikin lose nan ne zaka ga ya nuna maka shi gaba ɗaya. Sai na wurin history ɗin nan shi kuma bayanai ne na trade wanda kake yi misali na rana ko kuma na sati ko na wata ko na shekara duk zaka iya nemo shi a nan wurin nan ka gani ga adadin trade wanda ka yi, ga ribar da ka samu, ga lose inda ka samu duk a nan ne ciki. Sai na wurin message ɗin nan shi kuma wuri ne wanda zaka iya misali ka buɗe profile domin samun labarai misali na tattalin arziki ko kuma ka yi joining na community na traders da dai makamantan irin wannan. A takaice dai wuri ne inda zaka ringa samun bayanai. So yanzu abin da zamu yi na gaba shine bari mu aza trading platform da broker wuri guda domin mu ga tasirin su ga trader. So bari mu koma a nan wurin chart ɗin nan. Idan muka diba nan sama za mu ga akwai wurin buy, akwai wurin sell. Nan na tsakiyar nan wurin 0.01 ɗin nan wannan wurin lot size ne. Idan muka danna shi misali haka za mu gani zai ba mu zaɓi ga suna. Idan muna so ma za mu iya ƙarawa. Lot size already na riga na yi bayanin shi. Don haka idan har baka saurari bidiyon da ya gabata ba sai ka je ka saurara domin ka san menene lot size. So a nan yau weekend ne, market tana ruhe ne, Euro USD Forex ce. Don haka Forex ba ta tafiya ranar Asabar da ranar Lahadi. Don haka bari mu koma mu yi selecting na crypto. Bari mu sa BTC. Bari mu buɗe chart ɗinta. So kun ga ita BTC tana tafiya. Yanzu a nan abin da nake so mu ƙara mayar da hankali akai shine yadda buying da selling za ka iya tura su cikin broker har ka iya samun riba. Idan ka fahimci wannan to za ka iya gane da cewa ita wannan ba wai caca ba ne. Saboda abin da yasa nake ƙara nanata shi mafi yawa mutane suna tunanin cewa wannan kasuwancin kamar yana da alaƙa da irin gambling haka. Kawai kamar haraka ce ta lucky, idan ka samu sa'a shi kenan ka wuce, idan baka samu ba ka ƙara trying. Wannan san ba haka ba ne. So yanzu a nan wurin nan idan har ba ku mance ba muna trading ne ta ƙarƙashin business broker. Muna trading ne ta ƙarƙashin wannan broker ɗin. Mafi yawan wasu brokoki idan muka diba bid and ask spread ɗin ga nasu za mu ga buɗe yake sosai. Abun da yasa kuka ga na yi selecting na Snes saboda Snes tana ɗaya daga cikin brokers waɗanda suke da daɗin aiki sannan ba su zuba riba irin haka nan. Brokers lallai suna samun riba ta hanyar spread ɗin nan amma asalin ba ta gehen nan suke samun riba ba, babbar riba wadda take ba su kuɗi. So yanzu a nan wurin nan idan ka yi buying ko selling kai tsaye yana wucewa ne cikin broker naka. Misali bari mu danna wurin buying ɗin nan. Bari mu danna wurin asset ɗin nan mu yi buying. Yanzu mun riga mu yi buying a nan wurin nan mun buɗe da lot size 0.01. So yanzu bari mu dawo nan wurin trade ɗin nan. Idan muka diba za mu gani ga trade wanda muka buɗe nan
lokacin da na yi flexing na wannan order in buying ne ko selling ne, to kai tsaye yana wucewa ne cikin broker wanda nake aiki da shi. Misali yanzu wannan buying inda na yi ya riga ya wuce cikin broker na SNET, shi yasa ma kuka ga ya bayyana a nan wurin nan. Idan ya je akwai hanyoyi guda biyu wadda broker take executing na order ɗinka. Akwai market maker, akwai STP broker. Bari mu fara da market maker. Shi market maker yadda yake, broker tana internalizing na order ɗinka ne. Idan akwai wani trader da zai yi opposite trade ɗinka, broker zai yi matching misali da shi. Idan kuma babu, to broker kai tsaye zai tura wannan order naka ne. Ta wannan hanya in brokers sun fi samun kuɗi sosai saboda suna samu ne ta hanya guda biyu. Suna samu ta wurin spread, sannan suna samu ta wurin ainihin risk. Ga ƙididdiga an nuna 90% na traders they are losers. Don haka ba su tura order ka kai tsaye cikin kasuwa. Suna tsayawa ne da ita a hannunsu. Idan sun gani ka faɗi, to kai tsaye za su mayamma da faɗuwa a wurinka. Idan kuma ka samu riba, to kai tsaye za su musanya riba ka ne da ta wani. Za su ɗauki kuɗin wani misali su baka. Haka processing yake tafiya. Saboda a yayin da ka yi buying, to wani ya yi selling. A yayin da ka yi selling, to wani ya yi buying. To idan suka auna yanayin trader suka gani wa'innan sun fi yin buying, wa'innan sun fi yin selling, sai su auna su gani wa'inda suka samu damar cin nasara sai su ɗauki kuɗin wa'innan su biya. Sauran kuɗin da suka rage ya zama riba na kamfani. So don haka broker sun fi samun kuɗi ta wannan hanya domin yana fito musu ne ta huska biyu, ta gehen spread sannan ta gehen misali losers. Mafi yawa trader za mu gani a cikin wannan space in kashi 90 ko kuma in ce kashi 80 zuwa 90 dukansu losers ne. Ba su samun kuɗi a cikin wannan space in hasali hasara kawai suke fuskanta. Don haka dole ne a matsayinka na fara shiga a cikin wannan space in ka tsaya ka natsu, ka fara neman ilimi ingantacce a kai. Daga baya kuma sai ka fara samun kuɗi. Domin idan har kana da ilimi na tsatse kuma kana da this feeling, to ina tabbatar ma da cewa wallahi za ka samu manyan kuɗi a cikin wannan space. Sai dai ba za ka sami su lokaci guda ba, amma tabbaci ne za ka samu. So don haka wa'innan hanyoyi ne brokers suke aiki da su wurin isar da order na trader. Idan har ka yi buying ko ka yi selling, ta wa'innan hanyoyi ne suke tafiya. So don haka insha Allah a video na gaba za mu tattauna akan yadda kasuwa take motsawa.